kuma wallahi tallahi na rantse da Allah kamar mai wushirya da ya kafe hotona, wallahi billahi bi rabbil ka'aba in ni dan halak ne cikin uwata da ubana zan dau mummunan mataki a kansa, wanda in Allah yadda da alfarman manzo Allah gobe ba zai kafe hoton wani wanda bai sani ba yana magana a kai, ba wai shi kadai ba da sauran waɗanda suke sha'awar su kafe mu suna ci mana mutunci. Ku sani yadda kuke yaya haka muke yaya, yadda kuka taso a geto ‘ya'yan talakawa, mu ma ‘ya'yan talakawa ne, mun taso mun ci ƙasa, mun je makarantar gwamnati, mun yi buga-buga, mun yi dako, mun yi kwandakto, mun iya rashin kunya, saboda haka wallahi ba wanda za mu sake bari. Wannan shine saƙona ga duk wanda yake sha'awa, amma idan mutum ya ƙi dan Allah na annabi yanzu mai wushirya ya wani ya kafe hotona ya yi magana a kai, kuma ba wai wanda ba a sani ba, wanda ya san na san shi ko kuma wanda yake zuwa Jos. Wannan shine a takaice saƙona ga waɗanda suke zagin mu. To mun gode da wannan tattaunawa da muke da ke a ɗakin watsa shirye-shiryen na Zinariya TV. Idan Allah ya kai mu mun buƙaci tattaunawa da ku insha Allah mun san za mu samu dama. Insha Allah. To mun gode Allah saka da alheri. Shi ba jahili bane, ai kaga bai taba fitowa ya ce shi ba kaza bane. Saboda haka na ɗaya ke, na biyu ga mutane wanda za su ce wai ai muna ba ma ƴan Kannywood shawara kan su karɓi shinkafa ko kuma sun nuna fuskar su, to shikenan ita shawarar ka lalle ne sai ka ba mutum daidan fa wani karkataccen wani. Su wa'ancan sun ga ba za su iya karfan shinkafa ba, wallahi da su wa'anda suka karfi shinkafa da kai da kake faɗa a samu wanda zai rantse ce in ya samu dama ba zai karba ba, ko kuma an yi azumi ko tun da yake rayuwarsa babu azumin da aka taɓa bashi masa siga ko gero ko dai wani tallafi saboda dai Ramadan ya zo.